Hausawa suka ce ana wata ga wata fa, yaƙi dai ya ƙara komawa ɗanye jagal, ya ƙara komawa farko, ɗan abin da ya rage a yi escalating ya dame gaba ɗaya ba yi da yawa. Kwatsam sai kuma ga shugaban ƙasar Rasha ya ƙara rikita ma shugaban ƙasar Amurka lissafi, ya ƙara dama komai ya ƙara lalacewa. Asalin abin da ake ɗauki ba daɗi ake fafatawa ya hana sulhu tabbatuwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka shi ne batun tataccen uranium. To yanzu fa ƙasar Iran a ƙarshe ta gano wata hanya da maslahar da za ta ƙuntata ma ƙasar Amurka ta baƙanta mata rai ita da ƙasar Yahudu, wanda ko ta ɗauki wannan hanya kuma ta yi nasara. Me ya faru? Ai ƙasar Iran tuni ta shilla ƙasar Rasha ta je ta ƙulla yarjejeniya ta nuclear deal ta kimanin kuɗi dala biliyan 25 tsakaninta da ƙasar Rasha. Babbar magana. Shugaban ƙasar Rasha ya ma saka hannu a kan wannan yarjejeniyar ta cewa ƙasar Rasha za ta zo ta gina 4 nuclear power plant unit a ƙasar Iran. Lamari ya rincaɓe ma ƙasar Amurka. Babban abin da ake rikici ake magana a kai, ake so a ƙwace tataccen uranium ɗin ƙasar Iran. To yanzu dai ƙasar Iran ta samu maslaha, ta samu mafita, ta kawo ƙarshen farautar da ƙasar Amurka take mata a kan wannan batun tataccen uranium ɗin, kuma fa da shi za a yi amfani wurin gina waɗannan nuclear unit ɗin har guda 4. Deal was signed, ta kai ga matakin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi announcement a kan wannan deal ɗin, kuma ƙasar Rasha ta sa hannu a kan wannan kwantiragi. Wannan shi ne fa ana tsaka mai wuya kenan. Ana cikin fafata yaƙi, ƙasar Amurka tana can tana bula-bula tana one way or another we must win this war. Kawai sai ƙasar Iran ta shilla ƙasar Moscow ta dama ma ƙasar Amurka lissafi, wanda wannan lissafi kuma ya damu kenan. Wannan shi ne halin da ake ciki. Wato siyasar duniya dai tana ci gaba da rikicewa, tana ci gaba da ɗaukar zafi. Ƙasar Iran, Afirka, Rasha da Ukraine. Wato wancan yaƙin ya dawo nan, wannan yaƙin ya koma can, kuma kowa sa'ar kowa yake nema. Kamar yadda a ɓangaren ƙasar China ita matsayarta da mafitarta shi ne ya za ta murƙushe Iran, ta murƙushe Amurka a kan dama yunƙurin da take yi na ƙarfafar Taiwan. Ita kuma ƙasar Russia babban ƙoƙarin da take yi na ta ɗauki fansar abin da ƙasar Amurka da ƙungiyar NATO ke ci gaba da yi mata a Ukraine. Wannan shi ne halin da ake ciki. 'Yan kwanakin nan su ma a ɓangaren ƙasar Rasha fa abubuwa sun ɗauki zafi dama a ɓangaren su. Ƙasar Rasha na ci gaba da kai miyagun hare-hare, ita ma ana ci gaba da kai mata miyagun hare-hare, wanda ta sani dama fa ko mene ne ya faru da ƙasarta daga ƙasar Amurka ne, daga kuma ƙungiyar NATO. A don haka kamar yadda suka ƙi bari wancan yaƙi ya ƙare suke ci gaba da ƙarfafa shi, suna karya tattalin arzikin ƙasa, suna karya tattalin arzikin ƙasar Rasha, to ita ma Rasha sai sun gama munna, sun gama calculation, sun gama lissafin dab da nasara suke. Kawai ita ma sai ta shigo da wani abin da zai zo ya baƙanta musu rai, ya ƙara lalata komai, wanda shi ne wannan karo abin da ta yi naushi mafi girma mafi zafi da ƙasar Rasha ta yi tun farkon fara wannan yaƙi. Wannan signing ɗin na nuclear deal tsakanin ƙasar Rasha da Iran ba ƙaramar babban magana ba ce da ya ƙura fusata ƙasar Amurka, ya ƙura fusata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wannan shi ake kira in ka san wata ba ka san wata ba. Wato haka wannan abubuwa yake tafiya, mutane sun kasa fahimta. Yaƙin ba da Iran aka fara yin shi ba, da ƙasar Rasha aka fara. Irin wannan system ɗin kuka ga suna ta yi ma ƙasar Rasha ta rasa inda za ta tsoma kanta. Kai an kai matakin da shugaban ƙasar Rasha Putin duk girman shi da izzarsa haka suke sa shi ya je waccan ƙasar a ce a nan za a yi sulhu, a je sulhu ya lalace. Delegation ɗin ƙasar Rasha sun zauna a Turkiyya, sun zauna a ina ne, duk don su karya tarkon da ƙasar Amurka ta ɗana musu, ta kama wuyansu a ƙasar Ukraine su ƙwace daga wannan yaƙi da yake karya tattalin arzikinsu. Wallahi sun kasa ƙwacewa. Sai an zo an shirya sulhu kawai sai lamari ya zo ya lalace, ya dawo ɗanye, a ci gaba da ɗauki ba daɗi. Kai ƙasar Rasha ita kanta sai da ta rasa mafita a wannan yaƙi, kawai ta ci gaba da ta yanke shawara a ci gaba da yi illa masha Allahu.
to shine su ma fa Amurka su ma suka zo tsautsayi yasa suka faɗa wannan yaƙi suka shiga cikin tsaka mai wuya, to su ma yanzu gashi nan suna fuskantar the same irin abin da suke yi ma ƙasar Rasha a ƙasar Ukraine. Wannan abu yana min daɗi, haka suke ma ƙasar Rasha, yadda kuka ga haka Putin ya je Alaska, kai an zo an zauna a ƙasar Turkiyya ban san sau nawa bane akan wannan yaƙi za a daidaita, sai sun ce a ɗan yi ceasefire na kwana 30 ko na kwana 10, a wannan mataki na ceasefire ɗin sai su je su bulbula makamai cikin ƙasar Ukraine, kawai sai ka ji batun sulhu ya lalace an ci gaba da ɗauki ba daɗi ana ci gaba da hallaka juna. To haka aka zo aka musu ma yanzu a ƙasar Iran. Yanzu mafi akasarin mutane suna ganin ɗan abin da ya rage kawai shine wannan batun tataccen uranium ɗin a zo a fitar da shi daga ƙasar Iran. To yanzu Iran ma zuwa ta yi ta ƙulla deal, kuma deal ya ƙullu, shugaban ƙasar Rasha ya tabbatar da shi, na 25 billion za a zo a gina 4 nuclear a ƙasar Iran. Yanzu haka magana da nake muku wannan deal ɗin ya tabbata. Kun ga yanzu batun a zo a ce an kwashe tataccen uranium daga cikin ƙasar Iran, babu wannan maganar, lamari ya lalace, sai dai in yaƙi ƙasar Amurka za ta ci gaba da yi da ƙasar Iran har illa ma sha Allahu har abadan abada. Su ko ƙasashen Larabawa a ɓangaren su ransu ya ci gaba da ɓaci. Wani lamari dai kun sani game da ƙasar Amurka barazana ce take ma sarakunan su, yasa wani lokaci ba sa iya bore, amma tuntuni tura ta kai su bango aka sa su cikin kunci da damuwa. An hana su ci gaba da safaran mai a Strait of Hormuz, an hana refineries ɗin su ci gaba da aiki, gashi kuma da zarar an fara faɗa ƙasar Amurka sai ta je ta yi amfani da base ɗinta da suke cikin ƙasashen su, ta yadda da zarar Iran ta yanke shawarar mai da martani kawai kansu za ta huce. To wannan abu yana ɗan ɓata musu rai, sai gashi ƙasar Amurka ta ƙara lalata batun sulhu tsakaninta da ƙasar Iran. Kusan ce muku yanzu idan ƙasar Amurka ta tabbatar da wannan yunƙuri da take so ta yi a nan gaba, babu ranar gama yaƙi. Kamar yadda dai yanzu batun nukiliya a cire shi a ƙasar Iran, Iran ta samo mafita ta hakan ba zai yi ba, fafau haka ba zai yi ba, deal ya riga ya ƙulla tsakaninta da Rasha. To wai kuma yanzu irin ɓannar da ƙasar Iran take yi a ƙasashen Larabawa wannan musamman a 'yan kwanakin nan da aka ci gaba da zafafa yaƙi, ƙasar Iran ta ci gaba da kai farmaki, an ga yadda ta kai hari akan airport a Kuwait. To wai yanzu ƙasar Amurka ta ce wai tana so ta yi amfani da frozen asset na ƙasar Iran ta biya waɗannan ƙasashe na Larabawa su lalata ɓannar da Iran take musu. Kun ga kuwa wannan lamari ina ganin ba zai ƙare ba har abada. Daga ran da aka ce an fara ɗiban wannan frozen asset ɗin ana bawa ta ƙasar Larabawa don ta gyara ƙasarta, to ina jin Strait of Hormuz dai ba zai buɗe ba kenan. Har illa ma sha Allah babu ranar buɗe shi, don na tabbatar Iran ba za ta yadda ta buɗe wannan hanya ba. Kamar yadda dama yarjejeniyar buɗe hanyar ta zama an buɗe ta lafiya ƙalau tana operating, dama an ce ba za a dawo mata da wannan frozen asset ne, har aka ce za a ba ta 1/3 na wannan kuɗi, za a ba ta 22 billion dala ne, ta fara riƙa a hannunta tukunna, sai ta zo ta buɗe Strait of Hormuz. Idan ta buɗe Strait of Hormuz sai Amurka ta cire naval blockade. Idan Amurka ta cire naval blockade to yaƙi ya yi zama very cool, yaƙi ya dawo ƙasa kenan, sai a zo a ci gaba da gina tattaunawa akan sauran yarjejeniyoyi da za su iya warware wannan yaƙi, har a kai ga kan batun tataccen uranium, dama a ga me za a yi da shi. Dama tuntuni already Iran ta faɗi matsayinta cewa babu batun cire tataccen uranium. Da ana magana a ɗauke shi kacokan a ba Rasha ajiya, ko kuma a dakatar da haɓaka shi na shekara 20 ko ƙasa da haka, da dai abubuwa ko a dilution ɗin shi a cikin ƙasar Iran. Duka dai waɗannan abubuwan prediction ne na ƙasar Amurka ga yadda take ganin za a yi. Ita dama Iran ta ce maganar a cire shi ma a cikin wannan ƙasa babu, domin condition ɗin cire shi ɗin ba wai muradi ba ne na ƙasar Amurka, muradi ne na ƙasar Yahudi. Ita Yahudi ce take so in dai ana so wai a zauna lafiya ko a ƙyale ƙasar Iran, sai an zo an cire wannan tataccen uranium, an raba ta da dukkan wani yunƙuri ko na program da za ta iya samun damar mallakar makaman nukiliya a future nan gaba. Ku ji rainin hankali. Su kuma an tambayi ƙasar Amurka, shin ƙasar Yahudi suna da makaman nukiliya? Na ji Marco Rubio yana cewa wai mafi akasarin al'ummar duniya suna ganin cewa kamar ƙasar Yahudi ba ta da makaman nukiliya, amma majority dai suna ganin cewa fa tana da shi. Ku duba wani rainin hankali. Ba a saka hukumar kula da matsala ta makaman nukiliya ta je ta bincike su ta gano suna da shi ko ba su da shi ba, kamar yadda ita Iran uranium ɗin bai ma kai matakin ƙirƙirar ba fa aka zo za a yaƙe ta, za a wargaza ƙasar ta saboda ba za ta mallaka ba, amma ita wai wacce wai tunani ake wai tana da shi. Ku ji wani rainin hankali, ba za a je a bincika an tana da shi ɗin ba a karɓa, a'a
wai ana hasashen mafi akasarin al'ummar duniya tana hasashen. Na ce wannan abin son zuciya ne da renin hankali. Duk wani musulmi da yake tunanin ya ma ɗan yi shek ko ya ɗauki wani side a wannan yaƙin bai da lissafi ne. Ka kalli irin tsarin da suke tafiya a kai. Akwai maganar da shugaban ƙasar Rasha ya yi, ita ce gaskiyar magana. Ya gano cewa Amurka yanzu ba Amurka ba ce take juya kanta, juya ƙasar Amurka ake yi. Idan ka kalli girma irin na ƙasar Amurka, ka kalli waye shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ka ga yadda condition ɗin wannan yaƙin yake, ba wai wani terms ake so wanda zai benefitin ɗin ƙasar Amurka ko muradun ƙasar Amurka ba. A'a, terms ne wanda zai benefitin ɗin ƙasar Yahudu, sai abin da suke so zai tabbata. Tun a nan za ka gane already sun riga sun yi nasara a yi ma siyasar zagon ƙasar Amurka zagon ƙasa. Mafi akasarin 'yan majalisun su suke ma aiki. Ministry of War ana zargin duka kusan su suke ma aiki. Saboda haka za ka ga duk buƙatun ƙasar Amurka su ne dai buƙatun ƙasar Yahudu, su ne ma first ma na Yahudu akan na ƙasar Amurka. To wannan shi ne halin da shugaban ƙasar Amurka ya ƙara tsintan kanshi a cikin hali na irin ya riga ya yi total failure, ya riga ya shiga cikin tsaka mai wuyar da fafau ba zai iya tsira ba. Rasha ta dama mai lissafi, ta mai abin da ake kira knockout, kifa ɗaya kwala kenan. Saboda sai da duk wani shiri na ƙasar Amurka ya kusa ya tabbata, irin in ma dai tsagaita wuta ne, an tsagaita wuta ana ɗan ci gaba da ɗauki ba daɗi kaɗan kaɗan. Kuma babban muradin ƙasar Amurka shi ne cire tataccen uranium ɗin nan. To yanzu wannan ƙofar ma Putin ya mata close, babu batun buɗe ta, ta rufe. Deal an riga an yi signing ɗin shi, don deal. Yanzu 25 billion nuclear deal aka ƙulla tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Russia, wanda date za a sa kawai da zuwa a ci gaba da wannan aiki a cikin ƙasar cikin ƙasar Iran. Kuma da me za a yi? Da wannan uranium ɗin da ƙasar Amurka take cewa atta fau sai an cire shi. To yanzu sai kuma muga akan me za a ci gaba da tattaunawa. Za a ce ƙasar Rasha ta kwance wannan deal ɗin ne? Ba zai yiwu ba, ƙarya ce. Wannan shi ne halin da ake ciki. Su kuma ƙasar Rasha suna nan suna ci gaba da ƙurƙusan ƙasar Ukraine, tunda dai sulhu bai yiwu ba. Su dai a nasu ɓangaren babban aikin da suke wanda yake gamsar da su shi ne ci gaba da ƙwatar ƙasa a cikin ƙasar Ukraine, wanda aka ce ƙasar da Rasha take ci gaba da ƙwata yankuna ne fa masu ɗimbin albarkatu da a ƙasar Ukraine ɗin ma babu kamar shi. Aka ce yanzu haka a inda sojojin ƙasar Rasha suke, suna zaune ne a kan dukiya ta ƙarƙashin ƙasa da adadin kuɗinta ya kai tiriliyan 3, ya kai dala tiriliyan 3. Idan a ce yaƙi ya lafa, yaƙi ya ƙare, wurin da ta ƙwata ya zama mallakinta, abin da za ta haƙa na arziki ya kai kusan dala tiriliyan 3. Maganar da ake yi kenan. Ita ma Rasha fa irin abin da aka ma ƙasar Iran, ita ma already yanzu haka kuɗinta suna hannun ƙasar Amurka, wanda aka yi freezing ɗin asset ɗinta kusan $300 billion da aka yi mata freezing, yadda dai same aka yi ma ƙasar Iran. Kuma ake cewa wai za a dinga, an so ma a ɗiba kuɗin a bawa ƙasar Ukraine ta ci gaba da yaƙar kuma ƙasar Rasha da su. Sai dai ita kuma ƙasar Rasha kuskuren da aka yi, ita ma akwai kuɗaɗen turawa waɗanda sun kai kusan $200 billion a cikin asusunta, ita ma da ta yi freezing. Ɗan abin da za su ƙware ta bai da yawa. Sannan kuma ita riba ma take ci, duk da irin kuɗi da makaman yaƙi da take amfani da su a Ukraine. Amma fa inda take ƙwata, kun sani cewa fa kuɗi ne waɗanda ba su da adadi. Kun ga dai irin su Zaporizhzhia nuclear power plant duka fa da a Ukraine suke. Ƙasar Rasha yanzu duka ta ƙwace sun koma. Yanzu ga yankin Odessa da seaport na Odessa da duka dai wannan yankin, ƙasar Rasha tana gab da ƙwace shi a hannun ƙasar Ukraine. Gab ɗan kaɗan, kai dama a mission ɗin ƙasar Rasha dama nan ne ya rage. Amma ko da ta ƙwace Odessa yaƙi bai ƙare ba, za ta ci gaba da ɗiban wani gurare ne a cikin ƙasar Ukraine. Kusan ita kullum tana ƙona makami ne kuma tana fanshewa ta hanyar ma'adanai da kuma ƙasa da take ƙwata. Ɓangaren yaƙin ta kenan. Su kuma Turawa suna ci gaba da bulbula kuɗaɗensu a cikin wannan ƙasa a yaƙin da babu riba. Wannan shi ne halin da ake ciki. Yaƙi dai ya ƙara damewa, ya ƙara dawowa farko, ya ƙara dawowa ɗanyi. Yanzu tattaunawa ma ina ganin sai an ƙara warware ta, an ƙara ƙulla wata sabuwa. Wannan shi ne halin da ƙasar Amurka ta ƙara tsintan kanta a ciki, sakamakon naushi ko kuma kifa ɗaya kwala da ƙasar Rasha ta yi, ana tsaka da fafata wannan yaƙi.
Batun kuma Strait of Hormuz wannan dai naval blockade ɗin na ƙasar Amurka yanzu ya ƙara zama mata ƙarfen ƙafa, domin dama wai shi ne take amfani da shi idan jirgi ya fito daga ƙasar Iran ta kai mai farmaki. To yanzu ƙasar Iran fa ta gano ana kai ma jirgi farmaki sai ta kai farmaki kan iya base ɗin ƙasar Amurka da ke ƙasashen Larabawa. To sai kuma ɓarna ta faru, wanda wannan ma wani sabon uƙuba ne ƙasar Amurka ta ƙara fuskantar kanta a ciki. Yanzu dai ana nan ana ci gaba da irin wannan yaƙi na ƙasar Amurka in ta ga jirgin Iran ta kai farmaki, ita kuma Iran ta shalla farmaki base ɗin ƙasar Amurka da suke ƙasashen Larabawa musamman Kuwait da Bahrain. Wannan fa shi ne matakin da wannan yaƙi yake ciki. Wannan shi ne gaɓar da aka kawo, gaɓar da komai ya ƙara lalacewa ya ƙara komawa farkon farko. Jama'a a nan zan dakata, ku ci gaba da bibiyan mu domin samun sahihan labarai. Wassalamu alaikum.